Ya gida? Lafiya lau. Ya su mama? Lafiya Ya karatun? Alhamdulillah. Ta masha Allah. Ya buki na fa. Okay, ina wuni? Lafiya kalau. An lafiya ya gida. Alhamdulillah. Ya maganar ka kuɗi na. Magana auren mu. Wani ai sai ka je wurin su baba ko? Duniya shiga ɗakin mota. Shiga da kai fitowa da baya sai ni wajen Audu baban Sadiya uban Jamila ba. Baba ina wuni? Ina wuni? Ban gan shi ba wunin. Ina gajiya. Babu ita ko da jikina. Ya aiki. Shiga gida. Ya aiki mama. Ba na yi. Tantagare ɗan iska ne ni, tantirin ɗan banza ne ni ba na aiki. Ba Allah. Me ya kaka nan? Baba magana Na tuwar Kai. Wani wannan yaron za ka zo kare na wayo ma. Har wani ina wuni, ina wane ne, ina ni ka gan iskanci? Za ka zo, za ka lalata min yarinya na ba ta tarbiya mai kyau. So kake ka rimsa min ita, ka ɓata mata lissafi. To wannan, da wani yaron ma, kana ganin a mazan ma billahi lazi wannan abu in ba dan Daudu bane karuwan namiji ne. Ka dinga sa zuciyar ka ruwan sanyi duk abin da kake. Ka bude murya kuma gida suna jewa. Me? Ina na bace. To kuma ran kai bace zaka cire hikirin ne? Wani karuwan namiji da yazo gun Da ya ka cire na tsaye. Ta bololo. Kuma abin da Allah baya so. Ne? Yaro ne nan izo wani lumbu-lumbu yake ai yata menene na ga ni ba zan iya bari yata za ta yi digiri za ta yi masarar digiri za ta yi datta za ta yi profesa za ta duk wani lissafi wani yaro haka kawai wai to bata girma ba ni har inda yayanta nake. Ai a magana ka da kace duk wani lissafi ka ga lissafin har da wanda kai za a yi ma. Gaskiya ne. Yanzu kai da kake wannan magana. Ai a kalmar ka ce duk wani lissafi. To duk wani lissafin ai yana cikin wanda kai ai ma. Yara sun dogon yarka karatu. Ai sun do yara sun dogon yarka hira. Ka zage su ko kuma ka dake su. Ka kore su. Kai yanzu ka aure ta? Kuma abin da yanzu kai abin da kai idan aka ce rama za a yi. Kai ma da ka hauka. Gidan na ka san kanin rage. Ka ce ne. Yanzu abin da kai. Duk abin da kai. Tariyar baya za a yi ya da kanta an mata. Kai abokina ka san da ka tuna mun ka san mun yi caca fa. Ni duk karuwa sun cinye kuɗin. Kai yaro kai. Da mana. Ya dawo. Idan imame in me zuciya ne ma ya daina kula ta. Kai mun yi daduru. Da ni? A'a daduru lokacin da muna Au. Legas. Na da ce da ni kai daduru. Kai kamar mai caca mai daduru ƴaƴana fa a kowace ta hanna da yara. Na wani yaro bai na baba a tasha. Ni ban gane ba. Ya wani ita ɓanne ce dan gidan wannan ne. Ai da ina nan kai aka haife Allah ya nema uku. Ko Allah kuwa. dan a heda da wuri. Iyasin. Ai bana da an zo in aka ce an samu karuwa yin ce a banki. Wai ina ba filatan nan taka kuwa karuwan nan. Karu A sama'u. kai kai rayuwa ba lai kai lai a wannan lokaci ka san mun sha daduro ni dariyan. Naira 500 fa ka bata kace ta kama gida. Qur'ani a wannan lokacin. Kuma a lokacin baka kawo kwano ɗaya na shinkafa gidanka a ci bayan a ka duk an masa da lokacin yunwa. baba mu tana taimun waya tana cewa a zo a ko wata ƴan kwata kusa da mu nake cewa ba kuɗi lokacin da ba kuɗi abun ba Kuma abin da ya ringa bata min rai. Kaga kai a gida kayi zina. A mota kayi zina. Kai ba ka tsoron matsala. Kai baka san wani abu ba. Ka san Asma'u an mun waya tun ranar da aka ce tana da S? Ba ku daɗe da rabuwa ba aka ce tana da S ɗin? Mulki guda kenan daga zamanin Obasanjo zuwa zamanin Yar Aduwa. Shi ne ma ƙarshen magana. Gayan gaske zance karɓar magani kake kai ma ko kuma ras nake wallahi ras nake. Qur'ani ras nake. Dan hen da na cin abun hannunka. Wallahi yarinyar nan kin ji dadiro. To dai da Allah wannan. Ya shi da ka san muka haifa da itaniya. Ya shi da Sama'u. Ai da ci kuɗi ne. Shi da ne a lokacin ka san a nan bakin mun lokacin muna jikin gidan ruwa boda a Illela daga Illela muka tafi abin nan muka ci Faragada ta Jos daga Faragada Malam an ci ka ci duniya fa. Na ci duniya shi isa ai da abin da ka gani shi isa lokacin nan da muke tsinka wannan lokacin dadiran nan da muke shan dadiro za ga mutane ana mun wadi ba na dauka amma ana mun nake dauka. To yanzu ka san me zami? Zai. Yanzu zan je wajen Sale zan yoce. Yaron nan dala ka gane dan waye ka da shi. To kuma ina wajen ka kore shi. Ka san me zai? Karfe 8 za mu daura aure za a daura mata aure. Kuma wannan yar takatin da Allah sani tana da yar fuska. Ka gane? Da Allah duk wanda ya zo ko ba sadaki ka bashi. Kawai